Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu mutanen Najeriya barkanmu da wannan lokaci barkanmu da ƙara saduwa a daidai wannan shiri namu na labaran duniya. Idan ya kasance wannan shine karanka na farko shigowa wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Har yanzu dai ana tsagara haɗa ƙuri'u daga sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar Najeriya. Kamar yadda dai kuka sani akwai jam'iyyu aƙalla 18 waɗanda suka tsaya takarar shugaban ƙasa a faɗin ƙasa. A halin da ake ciki dai jam'iyya guda huɗu ne suke kan gaba. Jam'iyya ta APC mai alamar tsintsiya da jam'iyya na PDP mai alamar lema. Jam'iyya na ANPP mai alamar kayan marmari da jam'iyya ta Labour Party mai alamar iyali. Har yanzu dai ana kan harhaɗa ƙuri'u a sassa daban-daban da ke faɗin Najeriya a wani rahoto da muka samu kamar haka. Injiniya Rabi Musa Hankosa ne ya kawo Kano da ƙuri'a 997, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 500,000. Baba Atiku ne ya kawo Bauchi da ƙuri'a 426, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 316. Peter Obi ne ya kawo Jos Plateau da ƙuri'a 466, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 307. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Zamfara da ƙuri'a 298, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 193. Baba Atiku ne ya kawo Kaduna da ƙuri'a 554, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 399. Bola Tinubu ne ya kawo Benue da ƙuri'a 310, mai bin shi Peter Obi da ƙuri'a 308. Peter Obi ne ya kawo Cross River da ƙuri'a 179, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 130. Peter Obi ne ya kawo Imo da ƙuri'a 352, sannan mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 66. Baba Atiku ne ya kawo Taraba da ƙuri'a 189, mai bin shi Peter Obi ne da ƙuri'a 146. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Oyo da ƙuri'a 449, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 182. Peter Obi ne ya kawo Anambra da ƙuri'a 584, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 5,000. Peter Obi ne ya kawo Abia da ƙuri'a 327, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 8,000. Peter Obi ne ya kawo Ebonyi da ƙuri'a 259, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 42. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Naija da ƙuri'a 375, mai bin shi Baba Atiku da 284. Peter Obi ne ya kawo Abuja da ƙuri'a 281, sannan mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 90,000. Akwa Ibom Kwata Baba Atiku ce da ƙuri'a 214, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 160. Sai kuma garin Edo, Peter Obi ya kawo Edo da 331, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da 144. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Kogi da ƙuri'a 240, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 145. To mai saurare kun ji dai yadda ake tara haɗa ƙuri'u a sassa daban-daban na faɗin ƙasa. Domin ci gaba da sauraron labarai waɗanda suka shafi siyasar Najeriya sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi namu mai albarka mai suna ƙasar mu a yau. Za mu dinga haɗa ku da manya-manyan labarai waɗanda za su ƙawatar da ku insha Allahu. Kar ku manta idan ya kasance wannan shine shigowanka na farko wannan channel namu mai albarka, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin labarai da zarar mun ɗaura. Mun gode, mun gode, mun gode.